ina muku fatan alheri, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma national president na wannan kungiya ta mu albarka, shugaban mu mutum adali mai gaskiya mai adalci mara jin tsoro wanda baya jin tsoron kowa in ba Allah ba, Dr. Awwal Abdullah, ina maka jinjina ta musamman. Na jinjina maka, na koma na jinjina ma Allah. Ina roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, Dr. Awwal, Mr. President, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwa. Gaskiya wannan kalaman mun jima muna dakon jiran irin su daga bakin ku, ire-iren ku shugabanni waɗanda ba sa da tsoro, kuma waɗanda za su fito su faɗi gaskiya gaban kowaye ne, ba sa tsoron ɗauri, ba sa tsoron komi tsakani da Allah suka yi. Kuma irin ku da kuka bada rayuwarku akan mutanen 'yan arewa, shugabanni irin ku, ire-iren ku, muna muku fatan alheri. Muna roƙon Allah Ubangiji ya kare ku da karewa ta yi, Allah ya tsare ku da tsarewarsa, ya muku tsari da katanga ƙarhe akan maƙiya tsakanin ku da maƙiya. A wannan jawabi naka ya ratsa zukatan mutane 'yan arewa, miliyoyin mutane, duk mutunan da ya saurari wannan jawabin naka, Mr. President, sai dai maka addu'a, ya maka fatan alheri. Sannan kuma ina mai tabbatar maka, ina ƙara taddada maka, mu bai'anmu ga shugabancin ka da support din mu gabaki ɗayan mu, mu 'yan arewa mazauna kudancin Najeriya, muna da masaniya irin abubuwa da kake yi na ci gaba na ganin kare haƙƙin 'yan arewa mazauna kudu. A matsayina na memba na wannan ƙungiya ta NCM wadda kake jagoranta, mu babu abin da za mu iya ce maka sai dai mu yi maka fatan alheri, mu yi maka addu'a ta musamman. Duka abubuwan da ka faɗa ranka ya daɗe, babu abin da kai ƙari a ciki sai dai wanda ka rage. Duk wannan irin kisan gillan da ake mana a kudancin Najeriya, wanda yake mu muna zaune a nan kudu, kuma duk abu ya faru kana ƙoƙari ka kira lambobinmu ko wasunmu ka tambaye su sahihin magana ta gaskiya, kuma za ka fito a kafafen yaɗa labarai ka yi magana da confidence, kamar ire-iren tarukan da ka faɗa da ake ta yi tun ban mu zama membobi a cikin wannan gidan ba, har lokacin da muka zama membobi a cikin wannan ƙungiya mai albarka tamu wadda kake jagoranta. Duk taro ya tashi kana kiran mu, kuma kana ɗaukar waya da kanka ba aike ba, saboda wani bin an ka aiki mutum yana isar da saƙon da ba aike shi ba. To mai girma, da kanka kake ɗaukar waya ka kira ire-iren mu da muke nan kudancin Najeriya, ka gayyace mu taro Abuja, duk abin da za a yi, kuma muna maka addu'a ban mu taɓa zuwa taro Abuja mu biya mu kanmu otel ko mu sai mu kanmu abinci ba. Duk abubuwan da kake yi a aljihunka ban mu san inda kake samun kuɗinka da kake ɗaukar ɗawainiyar mutane da suka zo a wannan tarukan da aka yi wa, kuma ana yi ne don a cimma manufa. Kuma mun san irin gwagwarmayar da ka yi a kan abin da ya shafi Fulani na Benue da Jos da makurɗi, ita ce makwaɗe ta raba, mun san irin gwagwarmayar da kake yi na kaga ka kare haƙƙin ɗan arewa, ba magana bambancin addini ko ƙabilanci ko yare ko kirista ne ko musulmi ne ko wanda bai da addini, in dai ɗan arewa ne, Dr. Awwal, kana ƙoƙarin kaga ka kare martabarsa, to Ubangiji Allah ya kare taka martaba, Allah kuma ya kara ɗaukaka ka, kuma da kai da esco, national esco naka na ƙasa na wannan ƙungiya masu goya ma baya ga dukkan al'amarin da zaka yi. Baya ga haka, muna babbar addu'a ta musamman gare ka. Muna samun irin labari daban-daban ga wasu mutanen da baka yi tsammani ba, Dr. Mr. President, waɗanda suke neman ka don su saika, kuma don su samu haɗin kan ka su ci gaba da ƙuntata ma ƙasa ko kuma yankin arewa wanda baka yadda. Miliyoyin kuɗi da waɗansu mutane suke zolayarka da su, waɗanda ka nuna ka yi son lahirarka da wannan duniyar. Muna samun labari wanda ba kai ka faɗa mana ba, baka fito ka sanar da mu ba, wasu hanyoyi muke samun labari, kuma ka juya ma waɗannan miliyoyin kuɗin baya, ka ce in dai ba lahiya zaman lahiya za a kawo mu arewa ba, wallahi wallahi ba kai ba wannan dukiyar da za a yaudare ka da ita.
to muna amfani da wannan dama ranka ya dade muna goyen bayan ka kuma irin wannan jawabin da kai muna fatan Allah sa kai in zaka shirya naka taro da duk wani dan takara to wannan kalaman da ka faɗa ya zamanto Allah ya baka damar tsara matsalolin nan ka rubuta su a rubuce kuma ka ba duk wani dan takara da zaka yi zama da shi kowaye kuma ya sa hannu ka sa hannu wakilansa su sa hannu dattijawansa ko kuma waɗanda an mukarrabansa su sa maka hannu a cikin wannan takaddar ka rike ta ta zama makami gare ka wanda kai kuma in ka ba mu umarni ina maka alƙawali ina ma alƙawali Mr. President ni Muhammad Bello Umar Haruna Garkuwa matasa daga nan Ibadan wanda yake member ne naka a cikin wannan gida mai albarka kuma ina jagorancin kungiya ta ƴan arewa wanda suke zaune kudancin Najeriya jahohi 17 muna alfahari da kai kuma ina mai daukan maka alƙawali duk shugaban da kai irin wannan zama da shi ya sa maka hannu a takarda yayi maka alƙawalin yadda zai kawo mana zaman lafiya da magance matsalolin mu na arewacin Najeriya da ƙasa gabaki daya wallahi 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 Mr. President shi za mu yi maiki kuma za mu sanar da babban murya yadda zaka ba mu umarni haka za mu ba jahohin mu umarni mutanen mu kuma mu zauna da su mu faɗa musu duk irin ci gaban da aka samu dangane da sanadin jagorancin ka wanda mu ma insha Allah za mu bada tamu gudunmuwa ta yadda wannan din da aka ce kace za a zaba shi za mu zaba don haka yana daga cikin abin da muke gaya ma duk kabilun da muke zaune da su anan duk wanda yake bugun cikin mu ina mun kai muna nuna musu babu inda muka je yanzu sai abin da shugabannin mu suka zartar da hukunci na ƙasa waɗanda suka ce ga wanda za mu zaba kuma shi ma sai sun zauna sun yarjejeniya da shi ya amince saboda haka ina baka albishir da wannan alƙawalin da ni maka matsayina na shugaban wannan kungiya ta mu ta ƴan arewa jahohi 17 insha Allah za ni isar da sakonka har inda ba kai tsammani ba muna maka fatan alheri muna jinjina gare ka da ire-irenka masu kishin arewa ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ku ya ƙara muku nisan kwana ya ba ku lafiya ya ƙara cire muku duk wani tsoro ko shakku daga cikin zuciyanku da shedan zai zo yana yarazana ku yana tsoratar da ku a cikin zukatanku Allah ya cire muku wannan tsoron ya jaddada gaskiya a cikin zukatanku muna muku fatan alheri ubangiji Allah ya saka da alheri wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ni ne naka Muhammad Bello Umar Haruna Garkuwan matasa kudancin Najeriya kuma shugaban kungiyar ƴan arewa mazauna jahohi 17 watan arewa progressive forum resident in south daga nan Ibadan babban birnin jihar Oyo wassalamu alaikum